kai ba fa zai yi wallahi a matsayin limamin garin nan a ce gobe sallah ko jibi ba ni da gishiri ba ni da magi ba ni da naman miya gashi zan yi baki daga anguwar gabas wallahi ba zan bari in ji kunya ba ai wallahi da ji kunya gara a kwace limancin nan wallahi kayan mutane da kama sata akwai Alhaji Hudu wallahi kayan gwangwan na ji sai ta ce suna kaiwa ire mai gwangwan wallahi ire mai gwangwan suna kai masa dama da sauran kudin wancan da bai bani ba sai in je hada mun gaba daya wallahi ai ba zai yi ba da aji kunya gara jaje kai wallahi ba zai yi ba ai ba zai taba yiwa ba wallahi alquran Allah ya sa da ba ka ji wani ne ka daki yaran ne yawa ai wallahi duk kayan wanda na gani wallahi sai ta ce su alquran ba zai yi ba babu ce da za a ce ina makwata ne ba ta ji ko idan zan zo sai ki min kwaliya dan ban son ganin ki gaya kwaliyan irin na yan gayu aikin san na fi son a baya kai ai ko na yi mantuwa akwai wasu kaya da malam liman ya ce zai kawo to malam liman shi ma dai gashi kamar mutumin arziki amma kuma ya ce yan dauke zai koma saboda babu amma ni ma kuma zan ci gaba da siyan kayan nan yana kawo mu to ya za a yi a siya zan yi kawai ai in ba da haka ba kuɗin ba za su tare ba ai ita halagu ya taru ai kawai siya zan rika yi kawai ne ma ai karuwa ai kawai siya za assalamu alaikum amma alaikum salam malam liman yanzu nace magana lafiya an zo lafiya ya hanya ya iyalin dai ya gida lafiya lau ai ba magana gida ai magana kayan sallah yara kuka suke yi subhanallah babu nawa mi arasa kudin nan saboda kaya ba samu ka ga masu kudi ba wanda yake dai ba zan yi magana ba amma da gaskiya ba ni dai to ba ni bari in baka wancan alƙawarin da muka yi yawa ai da ma ka ce zaka kawo yanzu ba yara ne na gani a kofar gidan dogara amma ko ka san gane sai na haura a da yamma ai za ka yanzu zan kawo maka kawo kudi to ga wancan alƙawarin da muka yi yawa a shiga alƙawari kan uwar ba sai uwar ya ta gani ba ai gaskiya ne to shikenan na gode sai ka gani to sai yanzu jan dawo to sai ka dawo ai ni ma ina ta gadi ne yaran nan suna barin gurin ku zan shiga ai insha Allah malam liman ai dole ne yayi bana dole sai an ci nama a gidana karka da ba za a ji kunya ai insha Allah za kin na kan ma na unguwar gabas na da an ce zai kawo maka yawan sallah to shine a ce kunya ai shikenan wai yanzu ta ina ma zan fara leƙawa ne saboda tsakani da Allah idan yara suka gani wallahi mutunci ya zube anguwan za yaran nan ba ko shi amma haka sai iskan yaran can da kanshi kamar dabino tun da yake da wani a gurin can iya da aka mana ga aiki shi ake gaji kai zo nan ake ka bari muna masa har gashi zuwa duniya lafiya lau baka da kunya ne baka san da mutane ba baka san da a matsayin liman ko ga mai gidanka babanka in ya gani sai ka ce yanzu abin ka gane ko an kusa kiran sallah ka shiga gidana ka san gidana yi to ka je ka shiga har ka baka ruwa a buta ka ajiye ma kofar masallaci kai sauri ba ne zan zo yawwa alhamdulillah dama ka samu ai yanzu yau wallahi duk abin da na samu kuma idan aka biya ni gudu har da keya alquran ai yau din nan wallahi haba bari in leƙa ne yawwa alhamdulillah ba kowa ne ko don wallahi yara suna giftawa a gurin nan yara suna gifta da gudu uku a tara da shida shi maliman da ya zo na ba shi 3,000. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Barka dai malam. Yawwa, kika ce ban maka gaisuwa ba. Da Allah ina tambaya ne akan dole kayana da ake wai ina so dan abun da na karafan tantan ina da nake yin buɗa ranar abun nan. Gaba ɗaya wai an sace su. Wallahi tallahi. Da shi yasa na zo wurin ku ba su Allah wani. Ba su zo waje na ba. Dan Allah ne. To shikenan. Ni ma da ke sanin nan kwana biyu abin da dai shiru ne. To shikenan. Ni ma tana 20 ce ma gaban aljihuna gashi ko na miya ma ni ba kaji a gida na wallahi. Dan gwangwani da ni gaba ɗaya wallahi. Ka ga an gwangwan ba. Zan kai karar ka. Kai kawai shi kenan mutane ka aje kaya an sace maka wai ba za a bari kai arziki ba dan Allah dan annabi
Allah ina wallahi tigiya ne na kwanan nan wallahi kana ta dan faman zirga sai na ce to malam liman lafiya a majalisa ba ko zama ba a yi wallahi yana su ta sani gaba wallahi sace min kaya kawai ake malam liman wallahi amma ban zaɗi ba fa malam liman ya nake ganin yaran gyaran sa ake ni kai malam liman kawon gani